canjin makomar mu ya dogara da inda muka sanya fifikon mu a yau. Bisa ga cewar sabuwar rahoton Globe Bank, yara miliyan 258 da matasa a duniya baki daya ba su da damar yin makaranta. Kashi 40 na mata kuma a yankin Hamadar Sahara da matasa 'yan gudun hijira ba sa zuwa makaranta. Ana tauye musu haƙƙinsu na ilimi. Wannan abin tsoro ne. Muna kira ga gwamnati da sauran hukumomin da ba na gwamnati ba su zuba jari a harkar ilimi. Saboda wannan ita ce tabbatacciyar hanya na saka hannun jari ga mutane. Ya kamata gwamnati ta kuma tabbatar da cewa manufofi da kamfen na siyasa ya karfafa ta harkar ilimi. Lokaci yayi da zamu fassara alƙawuranmu da ayyukanmu a duniya baki daya domin ci gaban aiki. Ingantaccen ɗan adam mai yiwa ne mu kasance da niyya. Wannan sakon ya zo muku ne daga kungiyar Gold Prime na Nigeria da tallafin UNICEF da kuma EIEWG.